alaikum. Assalamu alaikum. Salama nake miki amsa min ba. Kina ta matsa waya. Ban ji ka ba. Saboda na ɗauki kuɗi na ba wa ɗalibi na ya fita daga cikin halin da yake ciki shine ke jin haushi. To amma da ni da shi waye yake da haƙƙin kyautatawarka? Haka ne, kina da haƙƙin kyautawa a kaina, amma Annabi sallama ya gaya mana a cikin hadisi cewa haƙƙin da yake da shi a kaina shine in na ci in ciyar da ke, in na sha in shayar da ke, in na yi tufafi in tufatar da ke, in samu miki da mahalli sannan in kare miki mutunci. Hannatu dan Allah cikin wannan nune na gaza ban miki ba. Amma ai ihsani ruhi ne na zamantakewar aure ko? Ihsani kika ce. Ban yi mamaki irin wannan maganar naki ba, domin kin manta da baya, ni ba zan manta da halin da ake ciki ba. Da haka ba zan ɗauki kuɗi na in baki ki je ki bishasha a gidan biki ba, gara in ba wa ɗalibi na fitar da cikin halin da yake ciki. Hafizu, yanzu ka kasa mallaka, ka kasa yaƙa zuciyarka da rashin annuri ko da a fuskarka ne. Garba, to dama ai Hausawa sun ce labarin zuciya a tambayi fuska. Garba, abin da gani a fuskata shine hakikanin abin da ke cikin zuciyata. Kullun lamuran rayuwa ƙara rikice min suke. Ka duba fa yau tun safe na fita, amma ko da aikin da zan yi a bani naira 100 ban samu ba. Garba, na zama kamar mujiya a cikin tsuntsaye. Ni wai ko wani laifi ne wa Allah ne ka jarabta ta haka? A'a, ban sani ba. Ka san ba Ubangiji yana jarrabar bawansa a kowane lokaci, ko da ku bai yi sabo ba. Garba, ni wallahi zuciyata ta fara gazawa. Har na fara ma ni gazawa da wannan hakurin. Kullun hakuri, kullun hakuri. A'a, kada shedan ya rudu zuciyarka. Mai yiwa ka kusa samun nasarar hakurin da kai a baya. Ya ga abin can na ajiye maka. Ka ɗauka ka ci zan je in ɗauki ajiye sauna in fita. Gwarban halali kai riko da tawakkali, ka zamo mai tawakkali. Subhanallah, kuma idan kake zuwa haka duka ke tsarara a hannunka. Magana nake maka kuma kai shiru, ina zaka ji duka tsarara a hannunka. Akaramaka Allah, ka san yanzu na bar jam'iyyar adawa na koma jam'iyya mai ci a yanzu. Da haka na lika fasta ta wani dan tallakin yaro ya zo ya yage mun. To yace ya yage mun fasta ta sai na je ni ma na yaga shi, na yaga cikin sa. Wa iyazu billah, Lukman ka ji tsoron Allah. Tsaya mana, ina zaka je ka ji tsoron Allah. Zuwa zan in yaga shi. Wannan kudirin naka da kake da shi, idan ka je ka aikata shi zai iya jefa ka a cikin halin da na sani da musiba. Dan me zaka dauko hukaki ka to haka tsarara kana ne wannan uwanka zaka farma masa. Bari in gaya maka hadarin kisan ko zubar da jinin musulmi dan uwanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa jinin musulmi baya halatta ga musulmi dan uwan sai da abubuwa guda uku. Na farko dai mutumin da ya kashe rai ba tare da haƙƙin shari'a ba. Na biyu wanda yake ya taɓa yin aure mazinaci za a yi masa haddi. Na uku wanda ya ridda ya bar addininsa kuma ya kaurace jama'a. In ba wannan ba ka da wanda kuma kowanne ne ai ba kan da haƙƙin shari'a akan su ba. Da haka ya kamata ka ji tsoron Allah, kada ka ɗauki makami ka je ka yi dan uwanka ta'addanci. Hakan na iya jefa ka a cikin damuwa a rayuwarka ta duniya kuma zama to maka dawo na tashin kiyama. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa musulmi shine wanda musulmai ƴan uwansa ka kubuta daga sharrin harshen sa da kuma hannunsa. Yanzu kai ka dauko ka zaka ci ka bar masa. Ina ka kubuta daga sharrin hannunka? Ko ka manta faɗin Allah ta'ala cikin suratul nisa'i, Allah yana cewa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Allah yana cewa duk wanda yayi wa dan uwansa ta'adda mu'mini musulmi ya kashe shi da ganganci sakamakon sa guda hudu ne. Na farko dai wa ghadiba Allahu alayhi, Allah zai fushi da shi. Wa la'anahu, Allah zai la'ance shi. Wa a'adda lahu azaban azima, kuma Allah zai masa mai azaba mai radadi. Ina za ka yi duk wannan musiba guda uku? Allah ya fishi da kai, ya la'ance ka, ya sa ka azaba mai radadi. Ya kamata ka sani, dan bambancin siyasa ko ra'ayin jami'a tsakanin ka da bai kamata ka yi masa ta'addanci ba. Malam ka manta Lukman Daru nake, duk wanda mun kankara sai neman na itace, jirgin ƙasa nake, duk wanda ya karo da ni sai ya duba jikinsa. Kuma sannan sai in rabu da wannan dan tallakin yaron ya zo ya mun abin da ba shi kenan ba. Ka san mu abin da wannan sabgan muke samu muke dan yin abin da muke yi. Tamkar ya ma kashe mun cin abinci na kenan, mu sama za su raina ni. To za ka koya ma na karbu da ni in je in aiwatar da abin da zan dan ma abin da za a yi ma kawai.
ya ina gaya maka Allah ya ce annabi ya ce kana magana kanka kai Lukman Daru, waye kai Lukman Daru? Ana gaya maka Allah ya ce, zuciyarka ya kamata ta tausasa ta karba abin da Allah ya ce da abin da manzo Allah ya ce dan a zauna lafiya. Allah sarki Malam Kabiru, sai yau na gaskata Malam Kabiru yana gudun duniya. Kalli inda yake zaune. Gaskiya ne hajiya. Yawa, assalamu alaikum. Ya kokari. Alhamdulillah. To madalla. Da Allah muna so mu ga malam. A malam yana cikin bismillah ku To hajiya. Lukman Daru, ka ji nasihar da zan gaya maka, ba yanda za a yi mutum ya karanta alkur'ani da ilimin zamani ka same shi yana irin wannan rayuwar ta yadda ba shi da aiki, ba shi da makama a rayuwarsa, ba shi da mafita, har ya ringa ɗaukowa makami irin wannan yana ƙoƙarin mai illata ɗan uwansa musulmi saboda kawai ya samu mace da shi ta fuskar ra'ayi ko wani abu. Matasa inda haka suke rayuwarsu, ai ba za a samu makoma mai kyau a idan gari ya waye. Dalili ko shine rayuwar matashi rayuwa ce da take a bar dogaro ga al'umma. Idan matashi ya zamto mutumin kirki ya san kansa, sai rayuwarsa ta zamto tana da amfani a gaba, ta amfana da kansa da waninsa. Yanzu turawa inda a ce mafi yawan su musulmai ne, ai da an amfana da musuluncin su wajen kare rai da haƙƙin ɗan adam. Ka duba Amerika, mutum ɗaya a kashe musu, mutum ɗaya kawai, amma suka fito suka ringa zanga-zanga suna nuna rashin amincewarsu da kisan mutum ɗaya da aka yi musu saboda mai saboda sanin haƙƙin rai. Amma mu kuwa fa mutum nawa ake kashewa, a kashe a can, a kama a can, a yanki duk a kashe, amma kuma ku ba ku a ɗaukar darasi a matsayin na matasa, sai ka ɗauko makami ka ce kana neman ɗan uwanka kashe shi, me ribar ka? Rayuwar matasa ita ce rayuwar gobe da ake tsammanin za ta yi kyau idan matasa sun san kansu. Ka duba in ka kalli tarihin baya, sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yadda suka ringa ba musulunci gudunmawa, matasa cikin su dauki Mus'ab bin Umair, dan gayu, dan kwalisa, mahaifiyarsa mai kuɗi, ya tashi cikin jin daɗi a lokacin da ga ƙuruciya ga jin daɗi ga gata, amma ya zaɓar wa kansa ne rayuwa ƙarƙashin musulunci, rayuwar karatu, rayuwar ilimi. Aka ringa kokarin a fanshi imaninsa da kuɗi, amma ya bijire saboda me yana da manufa a rayuwarsa matsayinsa na matashi. Hakan ta sa ya zaɓi rayuwar kunci da yunwa da wahala da talauci duk da kasancewar mahaifiyarsa mai kuɗi, dan me ya kasance da Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya bawa musulunci gudunmawa a matsayinsa na matashi, har ta kai ga ya kai matsayin dan aiki jakada Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina kafin a hijira. Ya kamata mu san wannan, ya kamata matasa su fahimci haka. Idan matasa suka zamto sun san kansu, sun yi karatun addini, sun yi karatun zamani, sun waye, sun fahimci kansu, to sai ka ga cewa rayuwa tana da kyakkyawar makoma, kuma ana kyakkyawan zato. Matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Da haka ina jin hankalinka, ina ma gargaɗi ka sani cewa rayuwarka tana da alaƙa da al'ummar da kake rayuwa a cikinta. Idan muka kalli magabatanmu na kwanan nan ma a Najeriyance, ka duba lokacin Janar Murtala Allah ya masa rahama, irin su Gawan, a matsayin su na matasa sun rike ƙasar nan, duk da cewa ana kallon su mulki ne na soji, amma sun ba ƙasar nan gudunmawa. Inda hanyar da suka ɗora ƙasar a kanta ake tafiya yanzu, da kai ma yanzu baka dogara ɗaukar wannan makamin kana bin wani za ka kashe shi ba, saboda akwai manufa. Da haka ya kamata ka sani matashi rayuwarsa tana da amfani ga al'umma, domin matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Kana iya canza rayuwarka ne ta hanyar karatun addini, ta hanyar ilimin zamani, ta hanyar sana'a da samun abin da za ka rufa kanka asiri, amma ba wannan hanyar da ka ɗauko ba. Wallahi Allah Malam Kabiru na tuba, na san a baya na yi kuskure, ban tsina na kaina da komai ba. Alhamdulillah. Ni ma na tuba, na zama ɗa ga kowa, daman a baya sharrin shaidan ne. Kuma da suke zuwa suke tunzura mu, suke ba mu kuɗaɗe, ba sa so mu ga kan kowa da gashi. To amma yanzu na tuba, na bi Ubangiji, ni ma zan zama ɗalibi kamar kowa, kuma ɗalibin ma zan zo makarantar kan Allah yadda majalisar ka ta ɗauka karatu, ni ma zan zama ɗalibi alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan sabgar na batta har ila yawmal qiyamah alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fata in Allah ya yadda zan riƙi tarbi ba dare ba rana. Kuma na tuba, su ma yaran zan same su ga musu ni dai Lukman Daru, Allah ya shirye ni, babu wannan hanya alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi na wasallam. batta na bi Ubangiji, saboda ni yanzu ba ni da wata hanya illa face in ga na haɗu da Allah lami lafiya. Alhamdulillah. To alhamdulillah,
madalla da tubanka. Allah ya sa zama taubatan nasuha. Wannan nadamar da kai insha Allah za ta yi maka amfani. Ka yi kokari ka gyara ɗabi'arka ta hanyar neman ilimi. Ana ƙauracewa laifi da sabo ne ta hanyar mai ƙauracewa gurin da ake aikatawa da kuma ƙoƙarin samun wayewa da sanin illar abin a shari'ance da kuma mu'amala ta zamantakewa. Ina roƙon Allah ta'ala ya sa rayuwarka albarka. Allah ya sa ya zama tuban ka yi amfani al'umma baki ɗaya. A yi kokari a nemi ilimi a nemi sana'ar yi. Allah ya ƙara sutura. Allah ya ƙara sutura. Ana samun malamai kamar malam da matasa ba su shiga wani hali irin wanda muka tsinci kanmu ba. Amma na gode da irin wannan nasihohin da kai mu. Na gode, Allah ya ƙara ɗaukaka don isar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barau, ina ka kawo ni nan? Wannan ne Malam Kabiru? Shi ne ranke da Ni ne Malam Kabiru, Malam mai gobe nisa kenan. Allah ya tsare ni da falagaggu irin ku. Ka batar da wasu nima kana so ka batar da ni. Hajiya, zo mana. Ashe kanka baya ja Barau ban sani ba? Wannan ne Malam Kabirin da ka ce min? Ka kawo ni gurin dan duba ko? ki yi haƙuri Hajiya. Ni ma ban san shi ba, amma cigiya na bayar. Kuma Hajiya ta kana Kano aka kawo na kofar gidan da na gani. Ke ma kin san ba zan bata miki da ina sani ba. Ki yi haƙuri dan Allah. Ka taba bata min rai irin na yau ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da Allah ina neman gidan wani Malam Kabiru wanda ke gudanar da karatunsa a Ashland Channel TV. Wace Malam Kabiru? Kaga gidan can. Gashi can. Da Allah ko za ka raka ni? Bismillah ba mu da lafiya. Na gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya kokari. Ya karatun kuma. To Allah ya taimaka. Dala malamin bai fito bane? Wallahi bai fito ba amma yana dab da fitowa kuma shi muke jira. Ina ganin bara mu jira shi kawai. Anya ko ina ganin ko dai mu je ma dawo ko? Okay to shikenan ba matsala. To shikenan. Dala in ya zo a gaishe da Gaishe malamin. shi wani zuwa gaida malam. Za mu da nan. Za mu Hajiya, ai ban bar gurin nan ba sai da na tabbatar da cewa shi ne Malam Kabiru na hakika. Ko kai ka Barau, har na daina jin haushin ka wallahi. Amma gobe da safe zan neme ka zaka kai ni gurin shi. To shikenan Hajiya, nagode. Nagode, ni ce Sai da da safe ya Araba. Amin. Sarki bawan Allah. Allah sarki bawan Allah shine fa wancan. Bari in je in dawo. Okay to ba damuwa, da lafiya Hajiya. Inda a ce yan kasuwan mu. Assalamu alaikum. Sun da zo. Barka da yamma malam. Lafiya da barka da hajiya. Malam da Allah in ba damuwa ina so zan yi magana da kai. To kuma gashi hajiya kin sami mu a cikin karatu tare da ɗalibai. A kila ina jin in babu damuwa ki bari idan mun kammala ɗaliban suka tafi sai mu magana da ke. Ai malam ko a gaban ɗalibanka ne zan iya faɗa in dai ka bani izini in ba damuwa.
to babu laifi, bismillah. Sunana Hajiya Bilkisu. Na kasance ni ɗalibar ka ce wadda nake kallon shirye-shiryenka da kake gabatarwa a gidan TV. Shirinka bai taɓa wuce ni ba. Da zarar shirinka ya wuce ni, na yi babbar asara. Ina da arziki daidai gwargwado wanda na gada a gurin mahaifina. Na ɗau shekaru da yawa ban yi aure ba. Yanzu akalla na kai shekara 30. To samun miji a yanzu mai wuya wanda yake suna tsakani da Allah abun wuya ne. Saboda duk wanda zai zo guri na ba dan Allah yake suna ba dan dukiya ta yake suna. Na kasance ina kallon shirye-shiryen Kamala. To shine malam na yanke shawara ba wanda na ga ya dace in zo in faɗa mishi wannan ina son ka tsakani da Allah zan aure ka in ka amince. Ni kuma Hajiya? Ƙwarai kuwa malam. To ai Hajiya ai matsalar wato abin. Hajiya, wato kin zo wa malam da babban al'amari, amma ni ina ganin da a ce zaki auren talaka irina, to ni da zan aure ki. To sai dai kuma ni din ina cikin yanayin rayuwa, domin abin da zan ci ma sai na fita na nema. Gashi ba ni da muhalli kuma babu kwara sana'a. Hajiya, tunda magana yake ta nagarta, duk abin da ake bukata na nagarta a kaina wannan ɗalibi na yana da shi. Insha Allah in dai kin gamsu zaki aure shi, to dan dai magana nagarta zaki same shi da nagarta kuma zaki same shi mai tarbiyya insha Allah da kulawa. Amma idan kin ga kina da bukata. Malam ba damuwa in dai ka bani izinin yin haka. Kuma ka yarda da nagartar shi. Nagode Allah saka da alkhairi. Bawan Allah ina son ka. Kuma insha Allah zan aure ka kamar yadda ka bukata haka. Nagode. Tumala Hafizu, a aiki ya same ka sai mu ci Allah ta'ala ya sa albarka, Allah ya bada ikon rikewa. Akramaka Allah, kuma insha Allah duk wata dawainiya da ya dace cewa Hafiz ne zai dauka na dauki nauyin zan dauke mishi. Batun abin da ya kama daga gida da abincin da za a ci insha Allah na dauke mishi. Kawai yanzu abin da zai bayar sadaki zai bayar 50,000. To malam nagode ni zan koma. Mai tawakkali shi ne zai roƙo rabo. Kai tawakkali ka iske rabanka in Allah ya ja da ranka. Mai baka za ya baka haramun ka kauce hanyar. To kun ga ribar haƙuri da Hafizu ya sha wahalar rayuwa kuma da Allah ya sa ya haƙuri ya ji da abin da aka gaya masa nasiha, gashi Allah ya kai shi matakin da a mafarki ma bai tsammanin sa ba. Auren mace irin wannan in ba dan Allah ya kawo masa ba shi dai ya san cewa ba zai iya aurarta da abin da yake da shi na iko ba. To haka haƙuri yake. To ai malam ni ma wallahi ji nake kaman mafarkin nake. Kamar ma dai zan iya farkawa a kowane lokaci. Domin malam auren mace irin wannan in dai ba mafarkin ba ai abu ne kamar mara yiwuwa. To Allah Hafiz kenan. To abin da nake so mu sani shine kun san dai rayuwar da Hafiz yake ciki. Duk da cewa matan nan ta dauki nauyin duk abin da ya shafi harkar biki da abin da za a ci da kuma muhalli, to amma kun ga shi sadaki hakki ne na shari'a, dole sai ya bayar. Kuma kowa ya san yadda rayuwar Hafiz take, a dole sai dai mu ga cewa ya za a samar da Hafiz sadaki tunda an yanka sadaki naira 50,000. Ya za a yi? Ni dai in Allah ya dauki nauyin zan bar 10,000. To alhamdulillah. Ni ma haka in Allah ya yarda zan ba da haka. Insha Allah ni ma na yarda. To ni ma Allah zan yi wa magana ma an sani magana shi ma zai ba da 10,000. Duk da bai zo ba? In Allah ya. To alhamdulillah. To kun ga yanzu a cikin naira 50,000 da ake bukata an samu naira 40,000. To ni ma insha Allah zan cike gurbin naira 10,000 an samu naira 50,000 insha Allah. To alhamdulillah kun ga wannan ita ce yan uwantaka ta addini. Dan uwanka al'amari ya taso masa an haɗu gaba ɗaya an fitar da shi kunya. Allah ta'ala ya sa albarka, Allah ya ƙara danƙon zumunci. To kun ga yanzu lokacin sallah ana kiran sallah sai ku tashi mai rabi sallah a cikin jami'i insha Allah. Ka iske rabanka in Allah ya ja da ranka. Mai baka za ya baka haramun ka kauce hanyar za ka dace da wankali. Tarbiyya daga malamin ka ta kai ka har tsakiyar garanka, sannan ta kai ka aure da rabanka cikin gidanka. Masha Allah. Masha Allah.
Hafiz, wallahi baka da matsalar komai. Na gode wa Allah da ya bani nagartaccen miji kamar ka. Amma sai dai matsalata da kai guda ɗaya, ka ki sakin jiki da ni. To ai Hajiya abin ne kin san abin da ba a saba ba. Zuciyar ce sai an dan yi hakuri an dan dau lokaci tunda ta saba da halin kiki kaka. To bari in shiga in je in kama abinci. To nagode Hajiya. Rayuwar ka ta yau da kullum ɗora ta kan gwarban halaye, ka zamo mai tawakali, kai riko gwarban halali, kai riko da tawankali, ka zamo mai tawakkali, Hafiz. Hafiz. Lafiya kake kuka? Wallahi na kasa mallakar zuciyata ne. Bayan na duba zuwa wannan gidan, na lura da wani abu wanda ya saka a cikin rudani. Ya saka cikin rudani kuma Hafiz? Hafiz wani abu ne ya saka a cikin rudani? Hajiya, na taɓa shigowa wannan gidan, sai dai a san da na shigo ba komai ne ya sa na faɗo gidan nan ba, face tsananin talauci. Kuma na faɗo ne domin in samu wa kaina mafita. Hajiya, akwai wani lokaci da yunwa ta kama ni, na rasa abin da zan ci, kuma abokina Garba shi ma ba shi da kuɗi. Haka na taso, shedan ya yi min huɗubar cewa kawai in je in yi sata, ko da abin da zan samu ne in ci in samu. Haka na taho Hajiya, na zo wucewa ta kofar gidanki, sai kuwa na ci sa'a za ki wuce ku tafi unguwa da ke da ma'aikatanki. Tafiya kuke da wuya Hajiya, na hauro na shigo cikin gidan nan, ban zame ko ina ba sai kicin. Waye ce su ci abincin da ba ba wannan abincin zai hana ka kwanciyar Amma Hajiya, duk da cewa wannan lokacin ina tsananin jin yunwa, haka na bar wannan abincin ban ci ba, saboda ina tsoron idan na ci abin da zai biyo daga baya. Wannan shine abin da ya faru. Allah sarki, to yanzu gashi sanadiyar haƙurin da kai baka saci abincin nan ba. Allah ya baka abubuwa guda uku. Allah ya baka abincin. Allah ya baka mai abincin. Allah ya baka wadda ta mallaki abincin gaba ɗaya. Ba shakka Hafiz kai haƙuri da rayuwa. Yanzu kuma zaka ji daɗi. Ka gode wa Allah. Alhamdulillah, kuma haka ne Hajiya. Sai dai ina tsoron kuma kada in je jin daɗin ya sa in sauka daga layin da Malam Kabiru ya ɗora mu. Kai, ni ma fa zuhudin nan fa na iya shi fa. To Hajiya, za ki iya yin yini ɗaya cikakke baki ci abinci ba? Kuma ba azumi ake ba? Ba azumi ba, haka kawai ki yini ba ci ba sha. Kai, ni fa bana wasa da abinci ba. Mai tawakkali shi ne zai roƙo rabo. Kai tawakkali ka iske rabanka, in Allah ya ja da ranka, mai baka za ya baka. Haramun ka kauce hanyar ta za ka dace tawakkali. Tarbiyya daga malamin ka ta kai ka har tsakiyar garinka, sannan ta kai ka aure da rabon ka cikin gidanka. Duka arziki ga Allah yake nemo shi da gomanka, kwantar da hankalinka nemo
halhali ka zamo mai tawakkali ko kudi zaka je ka nemo zaka samu ka sa halhali ka zamo mai tawakkali